Fatauci da cirani da almajiranci. Hausawa sun shahara a fannin kasuwanci da sarrafa haja zuwa wurare masu nisa, kuma sun shahara ne wajen cusa kai zuwa wasu ƙasashe domin yada addini ko neman aiki. Kusan ma a ce Afirka tsawonta da kuma faɗinta babu inda ba su shiga ba tun karni na 11. Suna kuma ketare hamada ta Sahara zuwa Maghrib, wato Morocco da Algeria da Tunisia da Lubya ko Trablus, wato Libya, kuma suna ketare Chadi zuwa Sudan da Masar da ƙasar Makka, wato Saudi Arabia. Suna kai musu fatu da kiraga da bayi, su kuma suna sayo tufafi da makamai. Haka kuma a can wajen kudu da yamma, Hausawa suna cusa kansu cikin Yarbawa da Gwanja da Dogumba da Ashanti a Ghana. A nan babban abin safararsu shine goro da gishiri, su kuma sukan kai musu ƙanwa. Bauta da baranci a gurin Malam Bahaushe ba wani abu bane, musamman a wajen abin da ya shafi koyon sana'a. Domin a da can bawa yana fansar kansa ne ta hanyar sana'a, kuma mai koyon sana'an shi yake yin baranci a gidan mai koya masa sana'a. Irin wannan almajirancin ana kiransa bauta. Duk mai wata sana'a, ko ɗan kasuwa ko malami, yana alfahari a ce wasu suna koya a hannunsa.